ɗazu wani yake tura mu wani bidiyo clip na wani basalafi rikakken basalafi da bakinsa yake faɗa akan magana saki uku ne a zama ɗaya yana cewa ai wannan kuskure da Umar ya daga baya ma yana dama kuskuren cewa saki uku zama ɗaya ya yiwu saki uku zama ɗaya ba uku bane shi yake faɗa ai yayi kuskure da yace kuskure na farko da yake faɗa da bakinsa kuma ai na ce ya ciro igasatul lahfan tawa ta ibn al-qayyim yana faɗa yana cewa ibn al-qayyim Abubakar Umar ya faɗa yayi nadama kan al'amura guda uku a ƙarshen rayuwarsa daga ciki shine dukan mutanen kuma har ta kai ga haddin kashe su haka ya faɗa wai idan ya tadda mutum yana kuka babansa ya mutu ko babansa ko wansa ko kaninsa ko ɗansa ko wani na jikinsa to hukuncinsa kisa ne shi ne kuka in ya tara kana kuka amma mutuwa to zai ta naushin kai ta taka ka sai ka daina numfashi haka ya faɗa don na kun mamakin abin ya kamata a ji shi a gan shi ba salafe ne rikakke shi yake faɗa kuma daga gasatin lafantawa tebul qayyim haka kuma Ali ne dan ta'adda yace Umar yana nadamar wannan abu da dukan mutane dan suna kukan an musu mutuwa har ya kashe su ce dazu bayan nayi sallar aka turo min da shi gashi na a cikin wayata ko ba ku so in samu ku aka turo min da shi wani yake cewa to ai gashi malam ga abin da yake suke faɗa su salafawan ta a cikin littafin al-Imam Ibn al-Qayyim ya ruwaito ta a cikin littafin Ighafatul Lahfan kuma isnadin da ta zo da shi babu laifi akai a ƙarƙashin wannan Umar ya ce bai taɓa nadama irin nadamar da ya akan abubuwa guda uku ba shine duka da yake wa masu kukan mutuwa an ya samu mutum ko mace na kukan mutuwa an ya fara duka sai ta mutu ko ya mutu ya ce ya yi nadamar wannan abu domin annabi da ki mutum yana kukan mutuwa har ya mutu ba ya yi nadama auren dole da ya rinka hada yantattun bayi kana da baiwa ina da bawa in muka yanta su sai Umar ya hada su aure ko suna ko ba ya yi nadama wannan daga babanka ya mutu kana kuka kai makuncin kisa ne kanka kuma kisan da duka ai ta dukan ka sai ka daina numfashi ya ilahi yau idan yan ISIS suna datsa kan mutane mu ce abu bai da alaka da musulunci su ma ba mu musu adalci ba wannan rikakken bazalafi ne kun san muryar ai ko ba ku gane ba wanda suke da wannan su ne masu bakin cika baki da aibata Imam Ali wannan maganar baka isa ka faɗi ta ba ya tashi daga aiki kai ka tashi daga aiki wallahi tallahi billahi duk tudun mutum duk tsayin sai ya saba da annabi duk gajartarsa ka bar shi ka kama annabi kan shirya kake wanda duk ya faɗa maka wata magana ba wannan ba yi kaki tofi maganar da ita ci gaba da harkar gabanka wallahi al'azim kuma ku sani a wannan abin da ake kai kukan babanka ya mutu a ta dukan ka harka mutu kuma a filin yaƙi ba su taɓa rawaito ya kashe ko mutum ɗaya a kafirai ba na sa ta amala ita ma wannan duk wannan zafin da za a ta maka ihu da shi ka sa su a gaba su kawo maka mutum ɗaya da ya kashe abdaga ɗaya guda ɗaya nake so isina a ƙarairayin nan din nasu kamun ɗaya yau an daki wancan akan ne na fula an rubuta an wannan ya kukan babansa an kashe shi amma a duk hakan Allah ya makantar da su ko ta ƙarya su kirkira an je filin ɗaukaka kalmar Allah ya tsinke kan wani saboda kalmar Allah ta ɗaukaka ba a taɓa yi ba hasali ma an ma ce je ka kashe ya ce ba zai iya ba kuma haka ake wannan ihu ku sata a cikin microscope daga muhimman ƙara mata girma a karatun zan juma da nake son kusa kunne ku ci da kunnen basira ku kalla da idan basira ku daɗa ta hakiki shine kalubalen nan da ne ba ƙaramin magana ba ce a gabar da suke da Ali a kin da suke wa Ali a tsanar da suke wa Ali a yadda suka halatta wa kansu yi wa Ali ƙarya
jama'a tsarkin Ali da tsafta Ali da kirkin Ali da nagarta Ali sun kai matsayin da ba su iya koda da ƙaryar su kirkira yau ya ce zan kashe ka saboda ƙaryar babu kamayyinta bai bar ka babu ko ta wasa koda da ƙaryar a matsayin kirkiriyar da suke masa ba karaman magana ba ce sai kirkira daga baya ana cewa na zub da jini ina misali babu ku kawo mana gun ba karama ba ce ta haddin nan babba ne ku kawo mun gun da ce zan tsinke kai wanda aka yi ta kan bama kuma gashi nan a iya jiyan tsorot na tsakura tsorot zan tsinke kanka zan buge ka zan maka duka zan farfasa ma jiki zan ga amma farfasa din aikacin rana alkawari ta zo wai sun faɗa muku ga wani gu da imam ya ce bannin tsinke kanwa ne tunanan sun dora tatar sun yi gogulin an tambayi Shamila dan Allah taimaka nuno mana Ali yana ta'addanci ta ce babu ce za ku ji shiru ko Ali na zan tsinke kai babu sai dai a ce masa tsinki kan da Allah ya halatta a tsinki ko kan da ya gagara tsinkewa ya tashi ya tsinki kuma wannan fansar ce ta juye waɗanda ya tsitsinke kawunan a shararren iyayensu nan su suka dawo suke wannan abin kuma al'umma suka kuma mara musu shi bai tsinke ba sa shi akai kuma Allah ya ce a tsinke kuma cancantar a tsinke din akai kuma bai taba kisan yaudara bai taba kisan zalunci bai taba kisan ta'addanci ba alaihi salatu wat taslim a daga yake kisan su a filin yaki ku koma ko tarihinsa da Muawiya irin duk yadda ya kewaye shi da makirci da aka zo waki arshen ruwan suka hana shi ya sha da karfin tsaye fasa su ya kai ga tafkin jama'a suka ce mu kewaye shi ce ba irin hali na ɗaya da na gwaninsu ba gwaninku ba irin gwaninsu ba ne ku basu su zo su sha ya ce ku ban musu mun ɗibi yara ban mu ku ban musu a haka sai ibnu taymiya suka yi ta zabga sharri da karairayi su ibnu al-arabi al-maliki su ibnu hazmin al-andalusi su ibnu turkumani da wasu ma da waɗanda ba sai an kama suna ba ta kage ta ƙarya su ta ɓata shi kuna gani ibn hajar sai da ta kai ga kirkiri ƙarya liƙa wa jikokin ya kirkiri littafi ya kirkiri isnadi ya faɗi lafazi zuwa yau babu ibn hajar faɗan ɗariƙa sufi ba a share aƙida ba shafi ya masafi yana yi wa 'ya'yan annabi sharri dan a murƙushe su 'ya'yan hindu su hau kansu sufi mai cewa isnadi na ta kan alli ne hasken ta alli ne na kora zai ce daga asali da basari daga imamu ali dan ma gashi abin karkani ne kana koma kuma cikin littafai suka ga akasi ne wanda aka yi ta yaban aka yi ta wankewar ko a karatun da ne raddi kun ji sun samu wani bayani saɓanin wanda na kawo waye zo ya tanka da Abu Hurairah yadda kirjinsa har ya faɗi kan mazaunansa daga annabi ya aike shi ya ilahi ko jama'a za su shantake tunda dai ga wanda ya sa shi meye na wannan duka ya ilahi ko sa kansa yayi sai a ja masa kunni to a fa su fitar da dalilin dukan me ya halatta annabi ne ya aike ni kirrum tafi gani nan dan fa suka tawa annabi fitsara ku duba shuruhu ku gani wannan tana cikin muhimman al'amura da ya kamata in ji an samu wani bayani da ya fito muku da hikimar a daki dan aike ba ma na annaba ba shi dan aike baya laifi a kullum saboda shi fin karfinsa akai ko isa akai da shi dan aike ko na karamin mutum ne ba kamar na manzon Allah ba baya laifi tunda bai sa kansa ba umartarsa akai kuma wanda ya sa shi na yafi karfinsa da haka a doka baya laifi a doka hatta yau dokar yaƙi ma kashe ɗan aike babban laifi ne na yaƙi to balle kuma ɗan aiken nan na annabi kuma magana a muslim sun fito muku da hikimar dukan Abu Hurairah har ya kifa akan mazaunansa to amma yanzu kuma aka ce mai tsanantawa mara iya shugabanci
mara jin kan talakansa. Da shi suka samu yayi wannan, la haula wala quwwata illa billah. Wanda na faɗa kowace magana da gurin yinta. Motso ta akai kara gaskiya ne jawo fito da ita. Na san ta shekara sama da 10, kuma na san fiye da ita a yanzu da ban fito da ita ba. To kenan yanzu an yi stamfi, ta dai tabbata suwaye masu kama karya, suwaye marasa jin kan talaka. Ba ma magana jin kan talaka ba, shi kansa wanda aka aiko da aikin agunsu bai wuce ya sa a yi abu siwa wanda ya sa yi abin duka, kuma ya zama babu wanda ya isa ya kwankwasa. A daidai sadda za su kirkiri ƙarya da su ƙagawa, kuma in sun ce wannan sahabi ne a ladabi su ƙagawa sahabin da ya fi wannan ɗin kuma ƙarya, su kuma su ƙi ladabin, kuma ba su da wata matsala a lahira. To ya jama'a, yadda ba su da wata matsala, in har gaske ne ni ma ban da ita, amma wallahi su suna da matsala, domin su ƙage suke yi. Ko iya a ranar na nuna muku ga Bukhari na ƙage gawa Imamu Ali, ga Bukhari na ɗauko ƙarin kalma daga ina rawi kazzabi, yana shigar da ita cikin ina rawi siƙa a gunsu. Zuwa yau kun ji tari, ga Bukhari ya tafi ƙarshen hadisi yana ƙara daga gunsa yana likata, ga Bukhari na cire suna yana sa lamiri, yana ɗaukan magana wani na wai da ita kan wani, duk abin da yake so da ƙarshe ya mai da Imamu na Ali ɗan ta'adda mai zub da jini ba da haƙi ba. Na nuna ba sun yi tari, amma da an juya al'amura. Ban taɓa zaton wannan maganganu in yi su ba, amma tun da aka farwa gaskiya dole a kare ta. Duk da ina da yancin yi tun da rubuta aka inganta, duk ingantattu ne, ba wani wanda ya hana ka karanta, ko ba laifi ba ne, ko ba wani laifi da aka yi, ko ba wani abu da aka yi, haka aka yi waƙin nan su suka rubuta suka inganta, ba wanda ya hana karanta. Na dan saboda mi, tun da sun ce ga Allahnmu ga annabinmu, to girmama musu a tafi haka. Amma kuma ba za ku da nake son ku sa ido kansa cikin darussan nan na ran Juma'a, shine irin yadda imami ya miƙa wa manzon Allah ransa cikin da'a da daɗin rai. Bai taɓa cigiyar ransa bai ce masa gashi ba, Allah kawai ya rubuta masa tsawon kwana. Bai a taɓa ba. Mafi girma da ya kamata musulmi manta, su masa godiya, su masa kyakkyawan fata, su ƙaddara shi da ita, yadda ya dinga fidda musulunci kunya a gaban baradan kafirci da suka dinga tozarta Allah da manzan Allah. Ya fita ya ɗaga Allah, ya ɗaga manzan Allah, ya ɗaga musulmi, ya karya kafirai, ya zo ana yi masa wannan sakayya. Duk wanda ake ɗagawar a yau ba a taɓa haka da su ko sau ɗaya ba a taɓa ba ko sau ɗaya. Kuma wannan fanna ga muku a fagbar littattafansu ne, an yi canje-canjen, an yi ƙare-ƙaren, an yi sauye-sauye, ya da gaskiyar abin ce a yi a rubuce. Wallahi a hakan ba iya gaskiyar ce suka fito da ita, kuma ƙarairayin ba iya abinda aka ba gane ba, ya ninninka wanda muka gane. A haka fa muke samu wannan. A haka na haska muku wata coci lamme ƙarfi. Ba ni san salafawa da abokan majasu su kuskura su jawo abin da zai sa in daɗa sa diga a cikin wannan maudu'i. Na bashi iyanan su yi ƙoƙarin yau kansu faɗa a bashi iyanan, amma ba su san me a littattafansu ba. Sun canja muku al'amura da raba hadisi da dubunnan lambobi, da datse wani da canja wani, da ƙara wani, da rage wani, da goya wani kan wani, da ƙirƙirar lafazin wani cikin wani, da janye sunan wani a sa na wani, da ƙirƙirar wanda babu shi a ɗaga muku wani abu. Na rantse muku da Allah, a yanzu a Bukhari ina da sun fi 200 ha'inci da ba mai karɓarsa, sai dai istighfari sun fi 200.
ba wai magana ake kan itibari a gwada ba, a'a ha'inci ne da ya yi shi kawai na kwarewa, wanda a ƙarshe kuka ji na faɗa muku kai na tsaye shekara 17 ba ta tantance hadisai ba ce, ta tattace hadisai ce, da jajjata su da ɓoye abinda ba a son jama'a su gane, da fito musu da wani abu na daban a yaudare su a kaɗa su wani gu. Sun fi 200 nake da su. Khiyana ba itibari na ne, khiyana kama wannan la haula wala quwwata illa billah, hadhihi khiyanatun la budda la manasa min wuqu'iha, hadhihi khiyana, hadhihi khiyana, hadhihi sun fi 200. تأكد إني بل تحقق بل لقد رأيت الهوى بما يقولون أغلب أميل إلى حيث تفرقنت yanzu da ta ƙarshe ba su isa su sauya magana daga wannan ba, sai dai a tafi wani gun a zagan a wani abin, amma laifin da ne yana wani gun gashi ɗaya ne daga ciki wannan.